vindicated Sardauna, social and moral Sardauna, not be a normal Sardauna, go on and on, man of the Emir of Kuti, man of Galadima, man of the Emir who have the Jaffa Tamaya Sardauna. It's not in the paradise. Garin Dutse ya cika makil da manyan baƙi daga sassa daban-daban na ƙasar Najeriya da wasu sassa na makota. Hakan ya faru ne domin gagarumin bikin nadin sarautar gargajiya da mai martaba sarkin Dutse, Alhaji Muhammad Hamim Nuhu Sanusi, ya nada shahararren ɗan kasuwa, masoyin al'umma, mutum na mutane, Alhaji Nasiru Haladu Danu, dan amana a matsayin Sardaunan Dutse. Inshallah, the formal cabinet ceremony tomorrow by Master Secretary Father of Dutse. Sardauna and Sodengi. May I very quickly, with permission of their excellencies, invite Honorable Henry Prince Aboy for the formal presentation of the citation of the Sodengi Dutse. Inshallah. May I once more invite the Sodengi to the podium. To the stand, please. Mr. Henry Prince. Thank you. So once again, good evening, distinguished ladies and gentlemen. Standing on all existing protocol here tonight, we're very happy to be here this evening in Dutse in honor of two of our very, very good friends, the Sardauna Dutse and the Sodengi Dutse. I am really honored and privileged to be standing on stage tonight to read a very brief citation of my very good friend. And you can see a lot of us all the way from the south part of Nigeria all the way tonight to celebrate with them. Thank you. Advocate Ijerele Iboki is the Managing Director and CEO of Chevron Global Services Limited. A daren ranar 17 ga watan Afrilun shekarar 2024 aka gudanar da ƙwarya-ƙwaryar walima a babban ɗakin taron jihar Jigawa da ke garin Dutse. Taron ya samu halartar manya-manyan baƙi daga sassan ƙasar Najeriya da na makota. An ci, an sha, an yi hani'a, an kuma yi kaɗe-kaɗe da raye-raye. Mai kallar duma ta kasannu ne bujira ya kai shiga sannu Sardauna mai gida mike sannu ne bujira ya zauna a sannu Sardauna mai gida bude idanu ne bujira ya raina sanannu Sardauna mai gida Sardaunan Dutse Nasir Danu zauna lafiya Nasir Danu mike lafiya Nasir Danu. Tabbas Alhaji Nasiru Haladu Danu mutum ne na mutane, mai kaunar jama'a da taimakon marasa galiu. Wannan shaida ce daga bakin abokanansa da suka halarci wannan taro. Nasiru wato mutum ne karimi, mutum ne mai sa al'umma, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai neman cigaba al'ummar shi. Ya yi abubuwa da dama, makarantu islamiyoyi, asibiti, masallatai, rijiyoyin burtsatsai da makamantansu a cikin ƙasa, ba kuma kawai a nan Jigawa ba, duk ma faɗin Najeriya. Kuma kun ga duba da mutanen da suka zo suka halarci wannan wurin, da Inyamurai da Yarabawa da Hausawa da Kaji da Minjam da Ijo da Ishekiri da Ogoni da makamantansu duk sun zo nan, da sarakuna da 'yan siyasa da hamshakan masu kuɗi da dai mutane da 'yan gwamnati da ministoci da gwamnoni duka sun halatta. Saboda haka wannan ya nuna wani irin mutum ne na sun Alhaji Nasiru Danu dan uwa ne, ƙani ne,
aboki ne, amini ne, wanda Allah ya haɗa mu da shi tun kamar shekara 20 da wani abu da suka wuce. Kuma alhamdulillah daga lokacin nan zuwa yau babu wani abun arziki da zai same shi ko wani abu da zai so ya yi wanda bai sana ciki ba. Kuma ina alfahari da shi akan cewa mutum ne mai riƙon amana, mutum ne mai tausayin mutane. Nasiru Haladu Danu mutum ne na gari, mutum ne mai ƙaunan jama'a, abokan shi na kusa da nesa duk yana ƙaunar su. Shi ba yanka zumunci kuma ba yanke ƙauna. To alhamdulillah na saba da shi, mun fara haɗuwa ne shekaru 12 da suka wuce lokacin na suke commander a 2 brigade a Port Harcourt. To tun da muka haɗu ba mu yanke hulɗa ba, kuma shi da kanshi duk na aka yi ɗan kwana biyu haka shi yake zuwa yana nema na. Kuma lokacin da Allah ya sa na zama hafsan sojoji na Najeriya, shugaban hafsan sojoji na Najeriya, ya yi ɗawainiya sosai, ya buɗe mana polo club na Port Harcourt wanda da ba amfani da shi. Ya zo Abuja kuma ya samu mana gidan shakatawa na polo club na Abuja na sojoji. Your Excellency, the Executive Governor of Jigawa State, Your Excellency, Deputy Governor, Mr. Speaker, members of the State House of Assembly, members of the State Executive Council, Minister of Aviation, former ministers here, my colleague, Service Chief, the Waziri, who is our elder brother. Ladies and gentlemen, and our brothers and sisters, you made us proud because you are telling the world that what they have in the southern Nigeria or western Nigeria, we have it in the northern Nigeria. Thank you so much. Your Excellency, Nasiru is not my friend. Nasiru is my small brother. 20 years ago, we met. Destiny made us to meet. And since then, this is a man of honor, a man of integrity, a man who is generous of effort. I'm sure Jigawa State should be the happiest state. You have other sons of Jigawa that are much richer than another Nasiru, but they cannot do what Nasiru is doing today. Alhamdulillah for him. This honor given to him, Your Excellency, on behalf of the family, on behalf of his friends, his brothers, we want to thank you, and we want to thank the Emir, and we want to thank the Waziri, because I know the role Waziri played. Because Nasiru deserves every title that is given to him. What Nasiru is doing here today, he has done in other states. Testimonies have been said here by different people, and I pray that Allah will continue to give him the courage, the wisdom to carry out his responsibility as Sardauna Dutse. And when that happens, probably other people will emulate what Nasiru is doing. We are just saying a little of what Nasiru has done today. Some of us who happened to know him 20 years ago, he has touched several lives. And I am sure, I want to give you what Waziri said. I want to affirm that Nasiru will not disappoint us, and Nasiru will not disgrace us. He will play the role of Sardauna and play it efficiently well. Our brother too, who has been given the title from the other part of the country, we welcome him very respectfully. And I believe that brothership between you and Nasiru will continue to play. I know what you do in terms of supporting humanity. Please continue to do what
not doing well. Sardauna, by tomorrow, inshallah, you become the Sardauna. I mean, Allah continue to guide you, protect you, and to keep you alive to do the good things you are doing. Keep out the good work. Thank you, sir. What is it? Wane ne amma a zahiri shi ne na gaske ku tafa masa mana da Allah sai ya fa ga warka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, the Executive Governor of Jigawa State, the Deputy Governor of Jigawa State, distinguished members of the State Assembly, honorary, the Supreme Sardaunan Dutse, Nasiru, distinguished Minister of Aviation for the Republic of Nigeria, other ministers, past ministers here present, distinguished citizens, the great people of Jigawa State, with special recognition to the talents here we have from northern Nigeria that are here to honor. We are proud of you. I align with the former Inspector General of Police. Well, I don't want to belabor all the accolades placed on the Sardaunan Dutse. I align with all that was said by earlier speakers. For me, as the immediate past chief of the naval staff, Haladu Nasiru Danu, aligned with me immediately. I was appointed as the chief of the naval staff, 21st Regional Chief of the Naval Staff, and he supported me in all respects, which made me to attain the modest success I had as the Chief of the Naval Staff. I must recognize two major things that he supported me and also made me to shine. Number one, operationally, he supported me through other MBAs to have operational equipment in terms of boats and operational vehicles that were highly demanded by us for our operations. That is one. Two, we never had a Nigerian Navy Polo Association, which of course was supposed to be domiciled with the Nigerian Navy, because polo was brought into the shores of Nigeria by the Royal Merchant Navy pre-independence. Again, Nasiru Danu supported me for the Nigerian Navy through pony support, through financing of tournaments, for the Nigerian Navy to rise to prominence, to top of the chart nationally in the game of polo. Till today, with just a takeoff of about 2 years ago, the Nigerian Navy is on top of the Armed Forces Polo Association tournament. You won all the trophies, and Nasiru Danu was tucked in there in support of me. I'm proud of you as a friend, as a brother, and as a federal citizen. Thank you very much. Please keep up the name of Sardauna. I say Sardauna of Nigeria. Thank you. God bless you. God bless Dutse Emirate. God bless Jigawa State, and God bless the Federal Republic of Nigeria. I'm honored to be here. Thank you. Allah,
ya koma sarautar musu ne sarautar sarautar musu asalinta tun da lokacin abu da bayan da ita mutum ne karimi mai karanci mutum ne dan siyasa na kwarai mutum ne mai kishi na al'umma ba ruwan shi da kala ba ruwan shi da taimaka ba ruwan shi da rika fito abin da ya dace da kai da adalci ne ma adalci wannan su ne ɗabi'o'in sardauna daga nan kuma ita wanda sarauta samu asali to azimu Nasiru ɗan Danu ɗan alhaji ɗan Danu ne wanda mutum ne wanda ya rayuwa ɗan kasuwa ɗan siyasa karimin mutum wanda duniyar Najeriya ba da gabas da kudu da arewa ta shaida ɗabi'o'insa na alhaji Allah ya mishi rahama to lallai muna gani a cikin koko a wurin shi alhaji Nasiru Danu cewa lallai wannan kujera ya biyo hanyar cikata muna gode da zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ya kaddari wannan ba rashi zai hau wannan kujera ga alfarma kuma in Allah ya da sai ya ɗan kwana wanda daga wajen wajen sai ya zo a yi wa wajen wajen ya ce shi ne shahidi kuma shi ne mutumin da ake tabbaci cewa lallai azimi idan an bada wannan kujera wannan kujera za a amfani da ita bisa da bai dace to da ƙarshe bayan godiya da Allah subhanahu wa ta'ala godiya ga wata kike cewa lallai a lokacin a Danu abubuwan da yake gane da tallafin marayu da tallafin ɗan makaranta daban-daban da kuma iyan talakawa ba ɗan siyasa ko da babu dan amfani da kuɗi ko da babu dan gwamnati ko da za ka yi da kujar ba in ka ci ya ba ka saboda shi za ku ci sha ba da wanda ya shiga a wani ya gina makarantu ya gina islamiyoyi ya gina masallaci ya gina rijiyar tutsatsi ya gina abubuwa da yawa ba ma a kawai kusa ba ko a jinawa wato duka faɗin Najeriya ni a jiha ta yi Allah ya saka mana da da wannan cikin bayan da godiya da ana zo da cewa Allah ya tafi shi Allah ya fara Allah ya sanya a cikin da aka yi godiya assalamu alaikum We thank you most of the Minister of Education. And other council members of the Dutse Emirate, very highly respected distinguished personalities, members of the Executive Council of the Gulf State, and the members of the State Assembly, and President, and of course, my brothers and friends, all the way from the Garden City, Port Harcourt, River State, we are glad that you are ready to this occasion. We have two celebrants, and we are celebrating them today. One all the way from Port Harcourt, the Niger Delta, and of course, even Danu is from Niger Delta, as far as I'm concerned. I first met him in 2011 when I was a brigade commander in Port Harcourt. And I found a gentleman, very jovial, very friendly, very loyal friend. And since the time we met, we have never lost contact. And he has always been around to ensure that what I was doing was in line with that spirit of comradeship, friendship, and of course, love for humanity. And when you talk of love for humanity, you have in him Nasiru, Haladu, Danu, a great philanthropist, and who will spend time with the less privileged, and is always supporting them. The testimonies we have had this evening are very true, and that is Haladu, and that is Haladu for you. He never break friendship. If you are his friend, be rest assured you will remain his friend forever, and he will always be in touch with you. Even if you have forgotten him, he will not forget.
I remember in 2015, when I was the Chief of Army Staff, he sponsored the first annual conference here in Dutse, the Chief of Army Staff annual conference. And we all moved to Jigawa, where we spent the whole week, a lot of activities that he sponsored. And since then, he has been a very good friend of the Nigerian Army. Right from Port Harcourt, his care and love for sports and manifested. He drew the Nigerian Army, especially the 2 Brigade, to revive the Polo Club in Port Harcourt. And he did not wait any longer. When I came to Abuja, he followed up and we made him a member of the Nigerian Army Polo Association. And you have heard from the CV, he donated a clubhouse and so many other facilities that he provided for the Nigerian Army Polo, and so many others, including one in Jadi, the Polo Club in Jadi. So we have a good friend, we have a trusted fellow, and be rest assured, the people of Jigawa are lucky to have him as the Sardaunan of Dutse. I almost say Sokoto, but Dutse is Dutse. It's a great city, it's a great state, and we are lucky to have a governor who is caring, highly dedicated, hardworking, and of course focused and futuristic. He has that flair for development. And I want to give this opportunity to wish the celebrant, the Sardaunan designate, and of course Sudaki designate of Dutse. As we await tomorrow morning, inshallah, we will all witness the turbaning of this great gentleman. We are glad the whole is well is filled and again from all walks of life, and tomorrow we will be expecting more. So, Nasiru, Danu, the Sardaunan designate of Dutse, continue your good work. Almighty Allah will bless you, will grant you long life, good health, and no prosperity. For the friends and all wishers that have found time to be here today and to be here tomorrow, we wish you Allah's blessing, and at the end of the occasion, we wish you daily blessings. I will not forget the group of Haladu gentlemen and ladies that have displayed here today. We hope you will display more tomorrow. Keep the flag flying. Thank you, and assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga tamburin maza zaki dodo ubun maza, kaji garkuwar yaƙi mai sanya girgiza. Maza jira maza. Nasiru Danu, the Sardaunan Dutse, has been known to me for over 20 years. We started as friends from the Polo Club up until times that we joined a political party together, and we went through the excitement of 2015 that ushered in Buhari, which was the climax of our political excitement. And as you see, we're still friends and we're very close. We share a number of social and economic interests together. And tonight is actually an exciting night for us to witness him being honored by his community. It's one of the best things that can happen to anyone. When your local community honors you with a very, very estimable title of the Sardauna, we all know what that means. And that's why we're here tonight. Thank you very much. Thank you very much. My name is Festus Keyamo, Senior Advocate of Nigeria. And I am here to felicitate and support Haladu Nasiru Danu, who is being conferred tomorrow with the traditional title of Sardaunan Dutse.
I've known Haladu Danu for more than a decade and a half, and through this period we became more and more like brothers. He has a spirit that I associate with, like a kindred spirit to me, and because of that I feel very comfortable around him. He has been very generous, not only to Dutse people, to Jigawa people, but his generosity cuts across the entire length and breadth of Nigeria, from the north to the south to the east and the west, and that's a testament of his golden heart. That's the kind of friends you see here today. The friends are from all parts of the country. It's because of the type of person that he is. He has a golden heart. It is that golden heart that pushes him. It's not because he's the richest among us. It's just the fact that he has a golden heart, and he has, as a result of that, given out to the very indigent amongst us. So today, as we celebrate with him, we only pray that God will continue to bless him. God will continue to prosper him. All of those resources he brings out to pursue these causes, God will replace those resources 1 million times. And that is the prayer I have for him today. Thank you. Jami'ar Tarayya da ke Dutse ƙarƙashin jagorancin shugaban jami'ar Farfesa Abdulkarim Sabo Muhammad ta gabatarwa da Sardaunan Dutse Nasiru Haladu Danu kyaututtukan girmamawa tare da taya shi murna na sarautar da aka bashi ta Sardauna. Honorable Adamu Aliyu da tsohon shugaban hafsun sojin Najeriya Janar Tukur Yusuf Buratai suka mika wa Sardauna kyaututtuka. Ladies and gentlemen, on behalf of the community of Federal University Dutse, my humble self, the Vice Chancellor of the University, congratulates Nasiru Danu on his establishing Sardauna of Dutse, and we have presented this as a commemorative spread for him to remember the good people of the Federal University Dutse. Thank you very much, sir. Additionally, this plaque is also presented as a commemorative plaque, also presented on the tablet of Sardauna. Congratulations once more. Alhaji Nasiru Haladu Danu shine dan amanar Dutse wanda marigayi sarkin Dutse Nuhu Muhammad Sanusi ya nada a ranar 4 ga watan Mayu na shekara ta 2017, wanda kuma a yanzu masarautar ta daga likafarsa zuwa Sardaunan Dutse biyo bayan rasuwar mai rike da sarautar a baya marigayi Alhaji Yusuf Bello Mai Tama. Alhaji Nasiru Haladu Danu shine shugaban kamfanin Kasiba Limited, kuma shine wanda ya kafa gidauniyar Nasiru Danu. Nasiru Haladu Danu hamshakin attajiri ne, dan Najeriya, dan siyasa, dan kwamitin zartaswa na jam'iyyar All Progressive Congress APC na ƙasa. Nasiru Haladu Danu ya yi suna a harkar kasuwanci, wanda haka ya ba shi matsayi a cikin 'yan Najeriya 100 mafiya tasiri a shekara ta 2017, wanda a turance ake kira da Most Influential Nigerians. Thank you so much. The Right Honorable Speaker of the State House of Assembly, members of the State House of Assembly, Honorable Commissioners, technical and special advisors, local government chairmen, special assistants,
Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya karɓi abin magana ya kuma tofa albarkacin bakinsa kan wannan babbar sarauta da aka yi wa Alhaji Nasiru Haladu Danu. Other distinguished guests, other traditional title holders, especially the Nasiru of Dutse, distinguished ladies and gentlemen, our intellectuals, the singers, distinguished ladies and gentlemen, our guests, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Today is a special day for us in Jigawa State. And as such, we need to give thanks to Allah subhanahu wa ta'ala for giving us individual in person of Nasiru Danu. A philanthropist by excellence and a nationalist. You will all agree with me that this gentleman is a special creature. The testimonies we had today, and from the people who had this testimony, cannot be a coincidence, but rather a reality. A former chief of naval staff, a former inspector general, and a former chief of army staff. Each one of them saying the same thing about this individual, narrating how they met and how this man continued to uphold the trust between them. May Allah bless the Emir of Dutse. These testimonies confirm the intelligence and forward thinking of the former Emir to title Nasiru and Dutse. The testimonies we had here really confirm the forward thinking of the late Emir of Dutse for giving him the title of Dutse. Tomorrow, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, Nasiru will be confirmed as the SARDAUNAN of Dutse. And this is another trusted position. All of us knows the position of SARDAUNAN in this country, especially in another part of this country. It's a person that upholds trust, it's a person that is philanthropist, it's a person that has concern for the downtrodden. I think we in Jigawa who have every cause to thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us this gentleman. I don't need to repeat all the testimonies that have been said here. But I think it's not out of place. Being my position today as the governor, my privilege to be the governor of Jigawa State, I think it is important for other people to hear from me that this gentleman, all you have said about him is not even enough. Because we that are from Jigawa will be the one to tell the stories of what he is. And the best way to tell these stories is the fact that the former late Emir of Dutse confirmed the title of Dutse on him. And tomorrow, the Emir of Dutse is now promoting him to the position of SARDAUNAN of Dutse. These are positions of trust. These are positions that are given to people that are special. We had the testimonies from the Waziri of Dutse. Waziri giving a guaranteeing the fact that this man deserves this position. And this is a
deserve this position, and he will not disappoint anybody in this position. Bayan bayanin mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi, a ƙarshe kowa ya miƙe tsaye aka rufe taron da taken Najeriya. Ga tamburin maza zaki dodo ubun maza, kaji garkuwar yaƙi mai sanya girgiza. Maza jira maza, Sardauna Nasiru Danu da wasai goje. Dubu jiran ɗaya, Sardaunan Dutse da itacen maje. A yau girma ya haɓaka. Sardaunan Dutse Danu, Allah ya ma ɗaukaka. Sardaunan Dutse Danu, haka casa dai dangin nika. gyara gyara kinsi kai da kai Sardauna, gyara gyara kinsi sai da kai Sardauna, a lafiya dai Sardauna Nasiru Danu mai zan fama. A da ka kira a zaka hili, Da ka kira a zaka hili, a naɗi na Sardauna da hali. Nadi na Sardauna da hali. Sardauna ginshiki tubali kake Sardauna. Fitowar Sardaunan Dutse Alhaji Nasiru Haladu Danu zuwa gidan gwamnatin jiha tare da rakiyar manyan baƙi domin taro tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammad Buhari tare da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya na yanzu Sanata Kashin Shattima a filin tashi da saukar jirage da ke Dutse. Baka cikin wannan motar da su ba. Faruku, wadda Faruku, kai baka cikin wannan.
ɗayan mota ta mutu ina Muhammad gani nan ina motocin na wanda na ce na su mai na gudu where is Bulu hotel are you the government house okay please I'm bringing yes I'm presenting the land cruiser now sir yes all right okay when the now where are you now? Where is it? I'm sending you right now. Where is that Wabi? Wabi, where are you? Oh, the black one has come from the Yaman. Okay, let's talk now. Sardauna ya samu rakiyar mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da sauran manya-manyan baƙi mahalatta taron.
Tsohon shugaban ƙasa tare da mataimakin shugaban ƙasa na yanzu Kashin Shatima sun samu tarba ta musamman. Daga filin tashi da saukar jiragen sama aka wuce fadar mai martaba sarki domin gudanar da abin da ya tara wannan taro, wato naɗin Alhaji Nasiru Haladu Danu. Wallahi. Fadar mai martaba sarkin dutse
ta cika makil. Masu kaɗe-kaɗe, raye-raye da bushe-bushe suna ta yi tare da dakon shigowar Sardaunan Dutse. Nigeria, peace ambassador, peace provider, peace keeper, what has come back? Allah, during your administration, Allah will let them. Manya-manyan baki daga sassa daban-daban suna ta halartar wurin wannan taro na hamshakin ɗan kasuwa Alhaji Nasiru Haladu Danu. Mai girma Sardaunan Dutse sun shigo fada tare da abokinsa Aboki Okfoki, wanda mai martaba sarkin Dutse ya ba wa sarautar su dangin Dutse. Mai martaba sarkin Dutse da hakimansa su ma sun karaso zuwa fada. Manyan baki mahalarta wannan taro su ma haka sun garzayo zuwa fada. The occasion is not to protect this now. Bayan gama gudanar da shirye-shirye, an rako Sardauna tare da abokinsa su dangin Dutse fadar sarki. Terus
sai a zazzana. hannun fashi na ɗauki. Allah ya amsa. Da fari an buɗe taro da addu'a. Daga nan sakataren masarauta ya bayar da ɗan takaitaccen tarihin Sardauna da su dangi. Welcome these important personalities who combine to witness the official cabinet ceremony of two great sons of this palace. Nasiru, Haladu, Danu, and Mr. Adoke Ipoki. Special thanks to the Vice President, Kashim Sitima, who took his time to be in this ceremony. Similar thanks also to the former President, Muhammad Buhari, who is a very close associate to the person to be determined. General Buhari was here on 14th May 2018. Your Excellency, we wish you a very successful life. I met here at this juncture to formally introduce Nasiru Haladu Danu. And Your Excellencies, I would like to briefly talk about you. Today is exactly 3 months and 3 days when this palace and the leadership of Emir Amir Muhammad Sunusi upgraded Nasiru Danu the status of Danamana to the status of SARDAUNAN DUTSE. This followed precise invitations, respect and due diligence to the dealings not only with the palace but the general public. Madam Haladu Danu of Rural Village in Dutse local government. The 51-year-old business tycoon maintained a cordial relationship with people of the South and strong partner in developing the area he resides and even the member of the Nigeria Polo Federation NPF and managed the Niger Delta International Tournament for years. Nasiru Danu is the chairman of Kasiba Limited, an oil and gas company in charge of pipeline security and maintenance of our 500 kilometers of NNPC pipeline along Kaduna Zaria Kano, and Zaria Buso. He is also a member of Media Magazine. Your Excellencies, Nasiru Danu is also specialized in security solutions, combat training, and system integration. They are also engaged in the supply of defense equipment, ranging from personal gear, bulletproof equipment, communication intelligence, C-41. Your Excellencies, Your Highness, esteemed invited guest, Nasiru Haladu is a very associated of the former President, General Muhammad Buhari. In 2003, when General Buhari joined politics and contested for president under ANPP, Nasiru Danu was candidate. In 2007, when General Buhari contested, the ANPC was formed in 2011. Nasiru Danu kept close range with General Buhari and became a member of the Presidential Committee, member of Finance Committee, member Action Plan Committee under Everfine, as well as member, chairman, Media and Propaganda, and member, Contact and Mobilization Committee,
At when he contested and won the seat of national ex-official and present Nasiru, Haladu, Danu for parliament as Sardaunan Dutse. Nasiru, Haladu, Danu. Bayan bayar da tarihinsu, sannan aka nemi izini wurin mai girma Galadiman Dutse, wanda a al'adance kafin gudanar da nadi sai ya yi izini. Sun samu izini na nadi daga mai girma Galadima kuma za su fara nadi a halin yanzu. Masu kamarori a tsaya inda ake tsaya a hankali, wani mutum ba zai samu ba, dole sai ka haƙura ka karɓa abin nan wanka. Ita wannan fada harkar nadi kulawa ta musamman na sallaman dutse da kuma turakin dutse, turakin tsoro ta suke gudanar da wannan nadi tare da cire masallama. Nasiru Haladu Danu kamar da muka ambata yana ɗumbin ruwan tarihi ko a baya-bayan nan cikin azumin nan ya gabatar da cewa ga dalibai sama da mutum 500 a wannan lokaci. Ina da gidauniya da take ainihin ma'aikatar da jama'a.
about the next person, Adoke Aikoki, who is going to be conferred with the title of Sovereign Dutse. This is the first title, in fact, in this emirate. Your Excellencies, Royal Highnesses, Mr. Also a member of the Institute of Directors, IOD, and the Ship Owners Association of Nigeria. His working experience includes Chief Executive, Chairman, Global Services. Adoke had attended an advanced professional course at Cambridge Academy of Transport in the United Kingdom. He is a holder of bachelor's degree in English from the University of Port. I'd like to introduce him to present him for official appointment as Sovereign Dutse. Muna gabatar da shi a matsayin Sovereign Dutse sai a ci gaba da naɗi a naɗa shi. An nemi izini daga wajen mai girma Galadima, babban ɗan majalisar sarki, amma ya ba da dama a ci gaba da naɗin sa a matsayin Sovereign Dutse. Sodanni kamar yadda sunan ya biya alama da ke nuni na jama'a kuma mai kaunar jama'a ya kasance yana ba da gudunmuwa gagaruma ga wannan fada kuma ya zama na hannun dama yini ne ga mai girma Sardauna Alhaji Nasiru Haladu Danu. Your Excellency the Vice President, shugabanni waɗannan manyan mutane a yau babu shakka sun shiga cikin wani tarihi ba ma na wannan fada ba na wannan ƙasa. Irin yadda aka hallara a wannan gari a wannan fada a yau da halartar wannan naɗi ya nuna irin muhimmanci da darajar waɗannan mutane a idon.
Bayan an yi naɗin kowanne daga cikinsu, an gabatar da shi a gaban sarki tare da miƙa gaisuwa zuwa ga sarki da hakimai da sauran manyan baƙi da suka halarci taron. Wannan sarauta da muka baka sarauta ce babba mai daraja wannan asali, don haka muna fatan za ka yi ta da daraja kuma za ka ci gaba da tsare mata wa wannan masarauta. Muna da mafatan alheri wannan da dawa. Yanzu sai su dangi mutabbabi da shirin an gaban mai martaba sarki latin sarki and provide you with this title of sovereignty, which means conquest and boundaries, which is first of its kind in this language. This title is given to you by merit or merit. It depicts your personality, your love and belief for the unity of Nigeria. We hope this will encourage you to continue with your beliefs. Be an ambassador and a bridge builder between the North and the South. Your kindness and generosity to this end will not go unnoticed or rather unspoken of. On behalf of the state government, my council, and I, we congratulate you and God bless. Mai martaba sarkin dutse ya karanto musu dokoki da ƙa'idojin masarauta tare da mika musu takarda domin saka hannu, wanda hakan na nuni da cewa sun yadda sun kuma amince da bin dokokin da masarauta ta gindaya. Ba kawai ga wannan yanki ba,
har ma da kasa gaba ɗaya. Ita doki da mataba sarki ya nuna da shigar da kai ka zama to jakada na gari. Allah ya taimaki sarki. Babu shakka daga taba sarki ya nuna godiya da ɗanban al'umma da suka wannan taro kuma na shugaban ƙasa ya gode. Bayan an kammala aka rufe taro da addu'a tare da yin musabaha da ɗauke-ɗauken hotuna saboda tarihi. My name is Adoke Koki. Thank you so much, CMC boy. As of today, SARDAUNAN Dutse. I feel very elated and excited that His Highness the Emir has decided to honor me alongside my friend and brother, Nasiru, Haladu, Danu, the SARDAUNAN Dutse. So it's an honor that I treasure, and I believe that
it will spur me on to do much more good and to see how I can contribute to the development of the Dutse Emirate and Nigeria at large. I wish the Emir a long and fruitful reign. He has successfully stepped into the large shoes of his illustrious father, and I believe he's a man of vision, an educated, sophisticated, and exposed leader. I believe that he will contribute a lot to the growth of this emirate, and I wish the people of this emirate all the best. I wish them progress. I wish them God's blessings, protection. I wish them more development. And I wish the economy in the emirate to grow in leaps and bounds, and their people will benefit the economic activities that will hopefully come to this state, the emirate and to this state, as time goes on. I express my deepest gratitude. We have friends from everywhere. We have very influential leaders who have come for this occasion to felicitate us. I thank my friends from Port Harcourt too, and from Lagos and Abuja, and all people of goodwill who have come to celebrate with myself and my friend. I pray that the good Lord will reward them, and the good Lord will grant them journey mercies on their way back to their destination. So ai wannan matsayi da Allah ya kai shi, wato taimakon Ubangiji ne ya kuma samar kauna ta jama'a a zuciyarsa, ya hore mar abun duniya, ya kuma ɗauke mar kyashi a zuciyarsa. Saboda haka Sardaunan Dutse abinda duk Allah ya mallaka masa na jama'a ne, taimako da yake yi na marasa ƙarfi, na talakawa, shi yasa masarautar Dutse ta ɗauko shi ta bashi wannan babban mukami wanda ba taɓa yin sa a masarautar. Alhamdulillah, yin Allah ne dan amana, kuma yin Allah ne Sardauna. To alhamdulillah muna wa Allah godiya, muna wa mai martaba sarki godiya mai dimbin yawa, muna kai wa Allah godiya da kuma gwamna na Jigawa wanda shi ba da goyon baya, shi ma kuma bayan sarki ya yi sai da aka rubuta mushi suka ba da kuma approval da Allah kuma ya tabbatar da wannan abu. To alhamdulillah ina kuma tsohon shugaban kasa Buhari godiya da ya samu lokaci ya zo, da kuma vice president, da kuma dukkan baki da suka zo, tsofin service chief da suka zo daga kan MD Abubakar, kuma IG zuwa CNS Gambo, kuma cewa na staff, da kuma Burate, Ambassador Burate, da so many other people, abokanmu da suka zo da kudu arewa duka wanda suka ba mu gudunmawa. So na san cewar komai yin Allah ne, amma duk kowa ya ba da gudunmawarsa. An yi wani babban mafarauci mai suna Duna Magu. Duna Magu mutumin Kanori ne wanda ya fara gano wani dutse da aka yi wa lakabi da suna Gadawur a matsayin wurin farautar barewa da gada a ƙasar Hausa. Garin Garu
ya wanzu ne tun kafin zuwan Bagauda Kano a ƙarshen ƙarni na 1. A shekarar 1438, Sarkin Kano Abdullahi Burja ya auri 'yar Sarkin Dutse, wanda hakan ya haifar da alaƙa tsakanin masarautun guda biyu. A farkon ƙarni na 18, Dutse ya zama babban gari mai kusan unguwanni 70 a katangarsa. Waɗannan katangun sun ƙare a tsakiyar yankin da ke kusa da rafin Jambo. Suna da ƙofofin birni 12, kowannensu yana da sunan unguwa mafi kusa. Sarkin Dutse, tsohon mutum, shine wanda ya gina ganuwar garu, wanda ginin katangar ne ya yi wa garu kariya daga mahara. Zuwan Fulani a shekarar 1806 ya kawo sauyi a tarihin Dutse. Fulani ƙarƙashin jagorancin Salihi da Musa daga ƙabilar Fulani, Yilligawa da Jilligawa sun mamaye birnin Dutse, sun yi hijira zuwa Dutse daga birnin Gazargamu daga daular Borno. Hijirar tasu ta kasance ne saboda yanayin siyasa da ya fi dacewa da masarautar Dutse, inda suka zama jagororin siyasa, malaman addinin Musulunci, sun kuma samu amincewar al'ummar yankin. Masarautar Dutse ta yi sarakuna 48, sarakunan haɓe wato Hausawa guda 28, sai kuma sarakunan Fulani wanda aka fi sani da Jillibawa da Yilligawa guda 20. Jilligawa da Yilligawa su ne suke mulkin masarautar Dutse tun daga shekarar 1807 har izuwa yanzu, sun kuma yi sarakuna guda 20. Alhaji Muhammad Hamim Nuhu Sanusi, wanda shine sarki na 20, ya karɓa ne daga mahaifinsa marigayi mai martaba Sarki Nuhu Muhammad Sanusi. Kasancewar masarautar Dutse mai kula da addini da al'adu ce, hakan yasa take shirya bukukuwa don tunawa da lokuta na musamman cikin ladabi da ban sha'awa. Suna nuna mafi kyawun gadon su na alfahari. Daga cikin bukukuwan na musamman da ake gudanar da su sun hada da idin ƙaramar sallah da babba. Ana yin su ne har na tsawon kwana 3. Akwai hawan sallah, akwai hawan bariki da kuma hawan shuwari.